sauya ka aika laka wurin haske gadon gidan ma'aikin Allah warjini da kamala adarar ta dauke ta lala zuciya da jikin Mustapha ta cikin wadatar Allah kai salatul fati mai kadarin girman soyayya ga wanda ka shirya wa shirin saya aya ali da safai ruyin rayuwar mukaraya in na ce na Fatima sai in ji kamar zan tashi saboda jin da na ji shi tun kan na nufe shi masan kuda shi muka rayu gobe da shi muka tashi aske ya bayyana karyar duhun dare ta kare shehu ni zan jure kai ko zan kare shehu amada ce ta na hakin ka sai na kare ni ina son shehu da soyayya karshen soyayya a ciki da biyayya a da sarkin niyya zagin mai zagi bai sa na barkan ya siya tafiya ta yi nisa kofar gidanka baka tirje mun shige mun sace zuciyar ta cije shehu baban shehu gani jin wani ka domin murje assalamu alaika muhammadu limamin duka kai ne masana sun gane arifai sun tone sadikai sun tabbata kan aikin da kuka binne shehu mai ruhin halwa da harshe dubu na salati hadarar jabarutu zuwa malakutu kalmar ku guda ɗaya kan sadarai zuwa lahutu la ilaha illallah wa aikin shehu sai dai shehu kuduwa sun murhu ɗayan kudin allahu ba aji ba a za kalbu da nafsa haɗin arwahu ana maganar manya waka